kama ni ya bi jijiya har hanta ta sai ki tausaya mai sona kaunar ki ce take damuna. Zinariya hasken raina sannu gimbiya mai sona ki tausaya mun don Allah ga dafi na so za ya kashe ni so ashe mugun ciyo ne in ki bar ni ya zan yi da raina raliya idan har na rasa ki duniya ina zan sa kaina. Ga idanuwa na ballage suke bukatar su yi kalla na bi duk gari na shela kamar kini ban samu ba raliya ke wace ton raina akan kini zai iya yaki kun waɗanda ba sa ƙaunar ki sarauniya ba tamkar ki. Na yi tambarin nan domin ki raliya ki jalin zamina ki kai ni can birnin kauna auren ki ne cikar burina zani baki duk soyayya taken halin ki ya za a musalta raliya muradin ruhina san ki ni ba zan daina ba. Na ji zuciya ne mini ciwo ƙaunar ki ce take mini yawo ni akan ki ba ni da aiki sai yawan faɗin sunan ki me kike bukata in baki rai da zuciya ta